fa sarauta gida biyu, wajen uba kun yi gado ƙasa ta Borno, wajen uwa kun yi gado gidan Gubawa. Kakan Arawa shi dai ba barbare ne, kakar Arawa ba Guba ina wuninki, diya ta Baura kai ga uwar mazaje. Shi kan sarauniya Mangu kute aka zam, shi ka na Baura gaishe ka kai aka zam. Tushen Arawa aka zama aba na Salma, mai gida hudu gida hudu, mai gida hudu sarki mai arewa Salma. Yan gida hudu zuriyar mai arewa Salma, gida hudu gida hudu, yan gida hudu su gadon sarakuna ne. Akwai gidan Dallaini na Arawa, akwai gida na Bilawa na 'yan Arawa, akwai gidan Gebe ma na 'yan Arawa, sannan akwai fa gidan Bozarawa. Gida hudu gida hudu, ka binciken a gidanku cikin waɗannan da babu kan a cikinsu ba kai gado ba. Haba maza haba maza, haba Arawa duka yau ina wunin ku, biya maza ku ba mata bane ba. Matan Arawa duka ma sarakuna ne, gadon sarauniya Mangu gadon aka azama. Wannan kiɗi na maza ne na 'yan Arewa, wannan kiɗi na maza ne na 'yan Arewa. Mutan Arewa yau ga kiɗin Arawa, dukin shigi na Arewa ya ji kiɗin nan sai ya yi kuka bauri yake tsuma shi. Wallahi waƙar nan ba ta wargice ba. Duk wanda ya sha nonon Arewa mama, wallahi in ka sha ba da garwaye ba, wallahi ka sha ƙarfi na mai mugunta, ko doguwa ko maye fa masu keta ba za su ci gaba in kai ba are ne. Jininka ya sha ƙarfin na mai mugunta, sai dai fa in mayan ma ba are ne. Ku bani hannu ku bani hannu, ku bani hannu jama'a ku bani hannu. Ina ta kuka yau tausayin Arewa, wallahi mun saki kanmu 'yan Arewa. Ku binciko tarihi na 'yan Arewa, diya maza muke duk ba mata bane ba. Sarauniya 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 Mangu fa ta kashe mazaje, ta kwata inci na Arewa martaba ne. Da mun bi gadon ba mu yada ka'ida ba, wallahi ban bai kowa duniya ba. Da mun fi karfin duka mai shirin mugunta. Haba Arawa haba maza, diya maza ku ba mata bane ba. Wallahi mamaki yanzu ya ishe ni, ka gamba are bai san fa wa yake ba, bai san fa ko dan a gidan suwa yake ba. Ka tambaya asilar tasu bai sani ba, in ya faga da sarauta fa bai sani ba, ya mai da kai nai bawa fa bai sani ba. Wayo ne wai ni kaina wayo ni kaina, wallahi babban rikici ake Arewa. Ku bani hannu ku bani hannu, ku bani hannu jama'a ku bani hannu. Haba Arawa a bani hannu, kowa ya san tushe na ina yake ne. Wallahi babban rikici ake Arewa, mutane ni ko ba zan ki in raba ba, waka nake ba ga dattani yadin ba. Wallahi babana malami yake fa, ya kai na har makaranta fa nai karatu, na sauke Qur'ani har da ma hadisai, sannan fa tauhidi ma yana a kaina. Da kaga na shiga waka ba nai bata ba, waka nake ma Arewa ta shirya ne.
sannu to kila za ku fahimce ni sannu sannu. Kun san arawa su ma kala kala ne, akwai arawa sunansu su arawa, akwai kwanawa su ma suna ta tsage, su ma arawa ne nan ga 'yan arewa. Akwai tudawa su ma suna da tsage, su ma arawa ne nan ga 'yan arewa. Muna da rahawa ma suna da tsage, su ma arawa ne nan ga 'yan arewa. Muna da lafawa nan cikin arewa, su ma arawa ne ai suna da tsage. Muna da lahawa ma suna da tsage, akwai fatanikawa ma suna da tsage. Muna da kulmadawa suna da tsage, akwai fakundadawa suna da tsage, akwai magorawa ma suna da tsage. Su ma arawa ne nan ga 'yan arewa. Akwai fasaura ma wanda ban rika ba, kun san suna da yawa dan iri-iri ne. To tambaya na kai 'yan arewa yanzu, ina iri na gidanku cikin waɗannan? Da lokaci a bincika ka bincika tun lokaci bai kule ba. Sai lokaci ya yalinsa ɗan uwana, ka zo kana neman mai garinku, koko kana neman matsayi arewa, koko kana son ka zamo fa mai arewa. Sai zamani fa ya ce kai ina ka gada, kai ko ka yoto tun da bak sani ba. Haba arawa haba maza, diya maza ku ba mata bane ba. A bincika tun lokaci bai kule ba. Ku dakata kun san arauci fa yana da kwarjini, akwai muhibba da farin jini garayya, gadon mu karfi na liwa nan kwarai. Ku buɗe kunne tarihi zana bada, wani mutum ya zo gidan arawa, ya iska anyo girki abun da daɗi, kamar da wasa suka ce fa baya cinsa, shi ko yana son ya ci dan abun da daɗi. Sai sun kace mai mutu ne kana faso, ya ce da sharri ɗaya to yanzu za mu baka, ya ce fa ya ɗauka kowane iri ne. Sai sun kace mai fa arauci za mu yi ma, da manya ma fa abincin kashe ka ɗauka, shi ko ya ce ai mai ai yana bukata, ya san arauci tsage na jarumai ne ya. Haba arawa haba maza, diya maza ku ba mata bane ba. A bincika tun lokaci bai kule ba. Ku bani hannu jama'a, ku bani hannu. Haba arawa a bani hannu, kowa ya san tushe na ina yake ne ya. Assalamu alaikum dan uwa mai sauraro, koyo kana tare da Muhammadu Muktar Usman Matankari. Da neman ƙarin bayani kana iya kira mu akan wannan lamba 88 92 93 26 a huta.